Ki shiga nan wajen ɗigo uku ɗin nan na sama. Idan kika danna zai nuna miki create, sai ki shiga ga analytics nan sama. Idan kika shiga analytics ɗinki, ya danganta ga buɗewar naki. Nan ba na success zai buɗe miki overviews, content, sai followers. Sai ki je wajen followers ɗin nan, followers activities. Sai ki duba followers activities ɗinki. Idan kika ja ƙasa, gashi nan ke gani 10 PM na dare kenan. Lokacin followers ɗina suke online mafi yawanci. To ke kuma naki gaskiya ban san kowane irin lokaci bane saboda kowa da irin lokacin da followers ɗin shi suke online yi yake kuma yana canzawa. In zaka posting ka shiga kawai sai ka duba ka gani wane lokaci ne followers ɗinka suke online. Yana da muhimmanci gaskiya sosai. Yanzu kuma wannan ke kiyaye wannan bidiyo views ɗin nan yanzu yana tafiya normal. Na duk minus yake sai kwanakin nan suka ɗan fara zama plus.